አንጃ ማን ቸንደ ሰና አበቁዋ እና ዘመላፊያ ንዘን ቆማ ቦካ አጋኔኒ ነችሉካ ናዳ ማለም ዘውሊ ናፋራን ሰቁዲ ሰላም አለይኩም ወአለይኩም ሰላም አከረመከላ መርካዲ ላውኒ አልሐምዱሊላህ ናገጃ አከረመከላ ቱ ናፊያ ወቱ አከረመከላ ወና አብጂ ትብሊ አላህ ሳ ወላሂ አከረመከላ ጋባዳ ናዩ ናይ አይኪ ና ሻዋላ ናገጂ ናሁ አኩባ ኒዮ ና ዲ ያ ጠውቼ ዲብ እንካ ኩሰምቱዋ ወላሂ ሶለ ኢልስ እንካይ ngashi matai wallahi karfe no ake sharuwa ma karfe bakwai da minti bakwai da minti a rubutu bakwai ko ni nan Najeriya bakwai to yanzu karfe nawa yanzu ina ganin karfe 6 da minti kwata 6 da kwata an kusa yi an kusa an kusa sharuwa yake mutuwa wallahi to akan makalla a dan duba muna DC dan rangwame da dan rangwame saboda kai da karasa azumin nan dai. To mu hadisi ne rauni. Idan ka zo gurin mu. Mu muke hadawa. Wallahi mu gaba da ya dauke ne wallahi. Ya dauke duk. Wallahi. Kai. Mu ne bajara da bara magani. To. Ku kuskura baki da wannan magani. Me yanya dawo? Shiru kake ji wallahi. Shiru ne da rantsi da Allah shi kuke to kai mara mu je kai tsaye kawai yawa ko da za mu halaka ni da kai ba akwai kudi a gurinka ba a sosai to shikenan zaka bada 3000 in kana ji ko zaka bada azumi yau mun kai 6 ko sura nawa sura 24 ko to shikenan 24 din in ka bada 3000 nan zaka iya jerawa kawai a matsayin lalura kin da miyan kana tsayawa kullun kai ta shafanta fanta ita kadai kai ta shafanta ba ta kariya azumi ai oh ina za ta kariya wallahi ni musamman ma ni da dai ya dauke ba ba abinci bace kin fanta ba abinci bane a ba cola ba coca cola da ka sha coca cola kin ta kariya saboda akwai hamami da gas ina cikin shi fanta dai kawai sha ah to ba ka san fanta to wallahi ni sai ka kora yanzu ka san me za a yi akan makalla bari ta shi wallahi ni na ba kudin a gurinka a'a kaka da mu akan wakalla ai da na sha miyo na dawo an samu jira ka kenan kar jira ni to shi kenan.